Ana wata ga wata, gwamnati ta dakatar da yin auren wuri. Daga yau yin auren wuri ya zama babban laifin da ka iya sawa ɗaure mutum tsawon shekara 7. Sunana Amina Bello Abbas daga nan Premium News. A yayin da wasu yankuna na duniya suke ci gaba da yin auren wuri, shi kuwa shugaban ƙasar Pakistan Asif Ali ya sanya dokar hana yin auren wuri a faɗin ƙasar. Sabuwar dokar da aka fitar ta ce ba mace ko namijin da zai ƙara yin aure har sai ya kai shekaru 18 da haihuwa. Gwamnatin ƙasar za ta ɗauki yin auren wuri a matsayin babban laifi a yanzu. Iyaye da malamai masu tilastawa yara yin auren wuri za su fuskanci hukuncin shekara 7 a gidan yari. Sai dai har zuwa yanzu ƙungiyoyin addini suna ta ci gaba da Allah wadai da wannan doka, inda suka ce ta saba wa koyarwa addinin musulunci da kuma al'ada ta ƙasar Pakistan. Ita kuwa UNICEF ta ce Pakistan ita ce ƙasa ta 6 a yawan yin auren wuri a faɗin duniya, inda take da mutane kimanin miliyan 19 wanda aka yi wa auren wuri. Yaya kuke ganin wannan dokar za ta kasance a Najeriya? Mu haɗu da ku a comment section.